tamu ta Suwa TV. Sunana Sani Usman. Insha Allah a cikin wannan channel tamu mai albarka za mu ke kawo muku abin da ya shafi ɓangaren magunguna na gargajiya amma a zamanance. Magungunan gargajiya amma a zamanance wanda suke cikin tablet, capsule da dai magunguna an sarrafa su ta ɓangare da dama wanda suka shafi cututtuka daban-daban wanda suke damun yau da kullum a cikin al'umma wanda sun gagara magani. Da yardar Allah a wannan channel tamu mai albarka za mu ke kawo muku magungunan da suka shafi wannan ɓangaren ɗaya bayan ɗaya. Da yardar Allah in kuka ci gaba da bibiyan mu a wannan channel tamu ta Suwa TV za ku ke ganin magani ɗaya bayan ɗaya muna kawo muku, wanda in Allah ya yarda dukkan maganin da muka kawo a kan larura da yake warkarwa insha Allah ku kai amfani da shi za ka warke. Kuma magani ne wanda yake ba shi da side effect, ma'ana ba shi da wani ɓangaren cutarwa. Duk da za a ce babu wani magani da ba shi da ɓangaren cutarwa, amma wannan namu insha Allahu cutarwa shi ko da akwai ta ba za ta taɓa nuna jikin mutum ba, bare insha Allahu ba shi da cutarwa, ba shi da side effect. Magani ne mai inganci, mai nagarta. Bayan wannan insha Allahu za mu ci gaba da koyar da ku yadda za ku yi kasuwancin wannan magani a zamanance. Mutum bayan ya samu lafiya ingantacciya ya kuma sa al'umma sun zo sun sami lafiya ingantacciya, zai samu kuɗi insha Allahu, kuɗaɗe ba kuɗi ba ma insha Allahu, wanda zai dukkan hidindimunsa na rayuwa, wanda insha Allahu in dai mutum ya zo ya join da mu a wannan harka ta magani namu, in Allah yadda shi da talauci sun yi bankwana sai dai ya gani ga al'umma. Su ma kuma duk wanda ya yi wa shawara insha Allahu zai samu waraka ta ɓangaren lafiya da ɓangaren abin da ya shafi matsala ta yau da kullum, yadda rayuwa yanzu ta kasance ta rashin abin yi. Wannan channel tamu mai albarka da yardar Allah za ta ke koyar da ku bayanan da suka shafi magunguna na gargajiya a zamanance da kuma yadda za ka yi kasuwancinsu na zamani. Da yardar Allah ku kasance da wannan tasha tamu ta Suwa TV mai albarka domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu na wannan tasha tamu mai albarka ta Suwa TV. Ku danna alamar subscribe, sannan ku danna liking, ku yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki domin su ma su amfana da abubuwan da insha Allah za mu ci gaba da koyarwa a wannan tasha tamu mai farin jini ta Suwa TV. Wannan tasha mun yi ta ne domin ku, domin al'umma, domin matsalolin da suke faruwa yanzu na cututtuka da dama wanda an rasa kansu, an rasa kafarsu. Cututtukan da za ka ga ana ta magani tamkar ba a yi. To insha Allah duk wanda ya join da wannan channel ta mai albarka zai a dinga kawo mai bayanan magunguna da Hausa, kuma magani ne na gargajiya amma a zamanance, ma'ana herbal medicine. Wannan magani supplement ne in Allah da duk wanda ya amfani da shi akan wata larura da take dame shi, mace ko namiji, babba ko yaro, insha Allah za a samu waraka daga dukkan cututtukan da suke damun mutum da yardar Allah. Bayan haka dukkan wanda yake buƙatar ya zai yi kasuwanci na wannan magani, ko kuma a'a mutum yana buƙatar zai yi kasuwanci amma a zamanance, to insha Allah ya kasance da mu a cikin wannan channel tamu mai albarka ta Suwa TV. Insha Allah za a ƙaru da abubuwa masu amfani a cikinta, domin kuwa wannan channel mun buɗe ta ne domin ku, domin mu gaba ɗaya al'umma a gudu tare a tsira tare. Domin a yanzu ba abin da ya fi cututtuka damun al'umma. Duk da mutane da dama za su ce akwai abin da yake damunsu na biyu, ma'ana shine abin da ya shafi talauci. To wannan ɓangare namu babu ɓangaren da bai taɓa ba. Ya shafi ɓangaren da ya shafi lafiya. Bayan ka samu lafiya, kai ma ka tallata wa al'umma su samu lafiya. Daga nan kuma za ka samu kuɗaɗe insha Allah, ba kuɗi kaɗan ba, kuɗaɗe da yardar Allah. Bayan godiya da sa albarka da al'umma za su yi ma ta sanadiyar samun sauƙi da suke daga cututtukan da suke damunsu na rayuwa yau da kullum.
domin kuwa a wannan lokacin akwai waɗanda suna nan sun kashe dubunnan kuɗaɗe ko in ce miliyoyin kuɗaɗe domin neman lafiyarsu, amma abin ya ci tura, ko kuma suna cikin shan wani magani sai a ce wannan maganin ya haifar musu da wani ciwon. To insha Allahu su zo ga waraka ta zo da yardar Allah, domin wannan kamfani ya zo da magani mai ingancin gaske. Magani ne wanda za mu ke kawo muku bayaninsa da yardar Allah ɗaya bayan ɗaya in kuka biyo mu a cikin wannan channel tamu ta Suwa TV, domin kuke samun dukkan shirye-shiryen da muka yi a wannan channel tamu mai albarka. Dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa wacce duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyon mu za a dinga sanar da ku cewa mun ɗora sabon bidiyo. Sannan ku danna like, ku yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki ta WhatsApp, Facebook, Twitter da sauran inda za ku yada musu domin su masu amfana. Mutum yana fama da wani ciwon amma ya rasa inda zai samu magani, ka mai sharing din bidiyon nan ya gani, insha Allah ya san ina zai je samu maganin ciwon da yake damun shi. Kaga kai ma anan ka samu lada na sharing din da kai, ya je ya samu waraka. Na gode, ni ne naku Sani Usman, sai kun ji ni a cikin sabon bidiyo na gaba. Na gode, sai an jima.